Burkans ne suka ɗauki nauyin kamuku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daddy gani? Laila. Na'am. Wannan yaron da yake maganar yana son ki kina son shi kuma kuna ƙaunar juna. Ki rubu da shi ki nemi wani. Dad, wani abu ne faru? Laila, an yi bincike an tabbatar mana cewa yaron na mahaifiyarsa yawan banza ta same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki. Ki auri kowaye inda dan talauci ne, wannan ba wani abu bane. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki. Labarina. Labarina.
ku zo mu je sama farko kan. Zo mu je. Labarina, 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 Labarina. Sababban yaro. Me girma gwamna. Ban kebi. Har yanzu a yaro nake. A to ai Alhaji kuma na ai duk wanda ba excellency ba ai gwamnan shine gaba da kowa ai mana. To kai da kake neman takara me kai ka zuwa shopping? Ka tuna ba in dai kana zuwa shopping to kudin ka ba kullun kasa za su dinga yi. In dai da su Alhaji Lukman ai dole kudin takara shan zabab. Ban da matsala ai. Masu kudin gaske kenan ko? Masu kudin kwangila ne. Ai kudin gaske sai excellency ai. Gwamna shi ke da kudi. Ba aje wannan kwana biyu ba a ganin ka. Wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester. Last week ma mun haɗu da Hajiya babba har nake ce mata kana ina. Haba excellency. Inda zaka same ka tambaye Hajiya ai sai ka ce yau ka same ni. Haba Allah. Allah. Ba matsala zan gangaro. Man kebi idan na ci gwamnan nan fa kujerar tsaye makabar. Ba wani abu. Liga pasta. Me ya faru? Sama yau ina cikin tashin hankali. Alamu. bincike da kanki ba akan wani al'amarin. Ni ma na baro wurin da niyyar in ce miki ki rabu da Mahmud. Rabu da shi? Okay, dama ke ma kina da sani kenan aka abin tuntuni. A'a, ban sani ba. Amma dai abin da na gani da idona ko in ce abin da muka gani da idanunmu shi yasa nake so in ce miki ki rabu da Mahmud. Wani yarinya da ta waka jiya a wurin ita ce ake magana. Wanda Mahmud ya ce mutum ce kawai ke tsakaninsu ta dauka soyayya. Wallahi a nazarin da na yi kalamun wakarta soyayya suke da Mahmud ya guje ta. Tana jin zafin abin sosai a zuciyarta. Ni dai shawarar da zan baki ki rabu da Mahmud. Salma, kina bani shawarwari ina dauka, amma wannan akwai babbanci tsakanin abin da ke kika fahimta da kuma wanda Mahmud ya gaya mu, saboda haka sai na gano gaskiya sannan yanke hukunci. Wannan gaskiya ne, gyara a bincika al'amarin nan kafin a san abin yi. Haka ne, amma wa za ki tambaya? Abin da zai faɗa miki daban, abin da za ta faɗa miki daban. Duk ba su za a tambaya ba, Mima za a tambaya. Wace ce kuma Mima? Wata kawata ce a makaranta. Duk wani labarin in kina neman shi, in kika samu Mima, to za ki dace. Ta yaya za a yi ta san wannan al'amarin? Ai Mima ta fi mai da hankali wajen neman labarai akan yadda take mai da shi wajen karatu. Saboda haka ni ina da tabbacin in har muka samu Mima, za mu yi dace da dukkanin wani abubuwa kuma za ta warware mana duk lamari. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Girki suke, mu je mu sha jini, super kill, Super kill ya kashe sauro, urmus dan bacci cikin walwala.
Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da kwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited, domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su. Jama'a ga wata labarin menene, labarin wata cuta. Wannan cuta coronavirus COVID-19 gaskiya ne, ba karya bane, kuma tana nan tare da mu har wa yau. Mutane da dama suna ƙaryata wannan cuta. Mu kuma mun ce gaskiya ce. Mun yadda gaskiya tunda ta ɗaɗɗauke mutane da yawa. Wanda yake ɗaukanta wasa ne, to ya daina. Domin yanzu tunanin mai tunani ta wuce hankalin sannan duniya. Kuma duniya ta shiga rudani. Za ku ji wasu sun ce, ku ciccita ko tafannuwa a sha lemun tsami. Karin fari. Hatta shuwaka. Duk ƙarya ce. Baya maganin corona. Har yanzu hukumar NCDC bata fitar da magani kwaya ɗaya kamar me da aka ce wannan shine maganin COVID-19 ba. Kafin wannan annoba akwai cututtuka kamar su Ebola, amai da gudawa da kuma sauransu. Don haka ita ma corona gaskiya ce ba ƙarya bane. Al'ummar mu yi hattara. Jama'a muna ba ku shawara da ku kiyaye da dokoki da ƙwararru masana suka aiwatar. A saka amawali ko kuma takunkumi. Mu yawaita wanke hannayenmu da ruwa mai gudu. A rufe hanci da baki a lokacin da za a yi tari ko atishawa, ko kuma a yi amfani da tishu sai a yadda shi a bola. A ba da tazara ta mita 2 tsakaninka da makwabcinka. Ta wannan hanya ne za mu kubuta daga wannan cuta da ta addabi duniya. Sunana Siraj Ahmad. Haruna Talla mai fata. Alice Jumoke. Sadiq Ahmad. Sabo Usman Desire. Cecilia Samuel. Tanima Akawu. Idris Ahmad Muhammad. Abubakar Ibrahim. Dan Tala Dewan. Bobby Hai. Bello Muhammad Bello. Zainab Daɗin Kowa. Usman Muhammad. Lilian Yapul. Homsuk Jibrin. Kespan Yaron Zaki. Anton Gilliam. Etesari Emmanuel Edward. Gidan Asabe Garba. Andrew Shelley. Ahmad Shanawa Baban Jakwai. Lafiya uwar jiki. Babu laifi shi da ke. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Labarina. Shi ne aiki. Wallan ka bani. Wallan ka bani. Ba na gaya ma ba? Ai ni na gaya ma kwata-kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai ka yi ka bani hannun nan ni mu buga da shi. Haka ne mana. Ƙara masa zan barka. Ka gani? Wannan karan kin saba zuwa hutu gaba ɗaya amma sai muka ji ba mu ji ke ba. Wallahi, ai na zo ƙarshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai yasa na tsaya na kammala komai. Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba kuma san shi ba. Ka san karatu a ƙasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya sa mu dace. Mu dace dai. Ku ga ko riga kun dace. Kai, wallahi kai dai sana ako kana da matsala. Matsala kuma? Wallahi gaskiya na fada. Ai wannan ba zancen matsala bace. Kin gani fa ni da in ga fa yadda turai take. Allah sai dai in ganta a TV. Kai Allah ya sa mu dace. Amin, in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe. Da kansa ba zai aje ya gudu fa. Wallahi da kansa zai aje ya gudu. Okay. Hello? Ummi. Na'am, ya kake? Ki ce kin karaso? Ina dai kan hanyar gida. Ce ko gidan ma baki karasa ba? Wallahi ban je ba. Okay. To ina tsaraba ta? Ce ma aka yi na zo maka da tsaraba ne? Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taba ziyartar ki san da kike London in ba ni ba.
kuma fa haka ne duk da cewa dai ba dan ni ka je kasar ba ai. To dan wa na je makarantar? To haka ne. Sarkin korafi kai hakuri ka kwantar da hankalinka na taho maka da tsaraba. Yawa yanzu na ji wato. Yaushe zaki shigo? Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka. Alright, to sai kin zo. Bari ka ga yadda zan dawo. Ya ba so suke kadan da samun ya ajiye shi ma yanda kai wa kebi ranar da. La ilaha illallah. Samira. Ya ne? Normal 'yan mata. Kun sauka ne? Yes, kin ganni gana a hanyar gida. Masha Allah, masha Allah. Kina ina ne? Ina supermarket na dan zo sayan kayan miya ne. Okay. To, idan kin gama kawai sai mi waya ko? Okay, to shikenan in na dawo zan zo. Okay to. Wato fa kai ka so kai sanya fa. Ga Sumayya ta zama shahararriyar mawaƙiya kai ka kasa zama? Wace maka ta shahara? Kawai dan ta yi waka daya? A to waka guda ɗayan ba gashi ta yi ba kuma jama'a suna ta yaba da waka ta. Ni ma zan shahara, bari je Laila ta bani kuɗin. A to ka tambayo inda ake gyaran muryar ne? Wallahi ina ta browsing amma wallahi har yanzu ban gani ba. Amma abin da nake tunani gaskiya zan je office ɗin Alhaji ta in je in samu gayan nan ya sake mun bayani sosai. Gaskiya radi yafi. Ka safa bikin nan yana ta matsuwa ya kamata mu zauna mu ji arrangement ɗin da za a yi ko? A wannan abu ne mai sauki ai zama ya kamata mu. Ka je ka da dare sai mu zauna ai. To shikenan. Ina labarin jin dawo din. Okay to ba da. Hello? Wallahi ban da tabbas dan ni ma gaskiya ban sani ba. Amma dai zan tambaya insha Allah a gaya mu. Okay? Ta shikenan ba da. Dan Allah kawata nawa ake kama madaidaicin hall Aminat? Ni ba na harkan event ban sani ba. Me zaki Aminat? Za mu haɗa ɗan wani ƙaramin fati ne tare da abokanai na da muka gama makaranta a ƙasar waje tare. To me zai hana kowa ya buga kowa waya ba shikenan ba? An gaya miki ni ina da namba kowa ne? Wanda baka da nambar shi ai baka da kusanci da shi. In ma kun haɗu me za ku tattauna? To ai kusancin ake so a haɗa da mu. Saboda me? Saboda mu taya junan mu murna. Za dai ku samar da iyaye. To naji iyayen za a samar ina ruwanki. A me yayi zafi a je a yi. je ko? Ni ina nan ba inda za ni don ba zan jure wannan faɗan hajiya babba ba. To ce miki akai faɗa za ta miki? Me kika mata da kawai zuwan ki za ta fa hauki da faɗa? To ban san halinta bane akan karamin kuskure fa tana iya hawan mutum da faɗa. Ki je kawai in jira ki a mota. Kinga babu abin da kika mata ba za ta hauki da faɗa ba dan Allah ki zo mu ji. In ta mun zan rama akan ki. Kai. Wayannan miliyan 2.5 suke. Hada dining table din. Dan kyau fa sun yi kyau. To ba komai in za ki sa ɗaya falon ai shikenan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yawwa to abin da za a yi ki bari sai next week. Sai ki zo sai ki darje a cikin su. To shikenan, na gode. Bye bye.
Hajiya ina. Ina wuni Hajiya. San da zuwa. Congratulations. An gama karatu lafiya, an da lafiya. Amma da fatan bakin zo ki zauna ne ki rashe kamar wannan shashashar ba. Ai kaji, ni wallahi shi yasa bana son zuwa gidanki. Allah raka taki gona, sha marar mutunci. Kina yawo a gari a banza. Mace na da daraja ne idan ba a gidan mijinta ba? Ummi, kada ki biye ta tata. Tun da kin gama karatun kin dagarin nan. Ki daure ki aure ya fi miki mutunci. Hajiya zan yi mana idan har na samu miji. Kullum da abin da kuke fakewa kenan da ke da Lukman. Shi bai samu mata ba, ke baki samu miji ba. Hajiya ba fakewa muke ba, uzuri ne mai karfi. To ku aure junan ku mana, bai fi muku ba? A'a, Hajiya za mu samu. Me kike nufi da a'a? Ba kya son sani? Hajiya ina son shi mana, amma to shi yana so na ne? Ah, me zai hana ya soki? Waye ma zai kiki kamar ki? Hajiya ke. Za ki ga Hajiya Ummi. Hajiya ga tsaro barki da ta miki da ita. To, da aiki ja, ga iya. Masha Allah. To na gode madalla. Ina fata kin kawo wa Lukman shi ma. Yana mota dama daga nan mai gidansa zan wuce in je in kai mai nashi. Munafika kenan. Duk lissafin ki akwai Lukman a ciki, amma kina wani noke-noke. Au dariya ma kike mu. To aike din ce da abin dariya. Tsaba hasashen ki har kika hasuwa so kanki fada. Ai wallahi ba zan ƙara zuwa gidanta ba. Saboda tana faɗa miki gaskiya? A kawai dai bana son katsalanda a cikin rayuwata. To shikenan. Yanzu da bari idan na mun je gidan Sulkuman mai ka dawo sai in je in sauke ki ko? A'a wallahi ba zan je ba, a je ni a gida dama fita zan yi, zan ɗauki mota ta in yi fita ta. To shikenan bari in aje ki. Labarina. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Iyalai na suna kan gabar shan miyan taushe da ba su taɓa ɗanɗana irin ta ba. Kamar yadda na sani, sabon ɗanɗanon Dangote yana tattare da kayan ƙamshi da suka dace. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta, ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Ai wato dunkulen Dangote mai daɗin ɗanɗano shine wato in na gwamutsa da yaji na sai ya gyara yajin ya sa nama na ya daɗi. Shi yasa kake gani jama'a suke layi a nan kullum. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Jakadan Arewa zango na biyu. Yes, the Jama'a of the northern Nigeria, of the Arewacin Nigeria, of the people that are following Arewa 24, and the people that are following the show Zakadan Arewa. Yes, my name is Bobo. Hi, yes, I'm here to tell you cewa an samu wani upgrade. Every time muna gaya muku muna abubuwan da za su rinka making show din better, is like kifi and tilapia, you are eating it make your life better. Sabuwar mai gabatar da shiri. Me kika ce? Ka sani yayi. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Jakadan Arewa. Zango na biyu. Shiri ne da ake ɗaukan sa a ƙasar Ghana. Kamar yadda kuka gani, ni ma na yi tawo shigar. Ni ce taku Zara Muhammad mai gabatar da shirin Jakadan Arewa. Hirarraki mai ban dariya tare da nishaɗantarwa. A Ghana muka haifi kanmu kuma a Ghana ka haifi. Kuka haifi kanku? A'a muka samu kanmu. Salamu alaikum. Me ka ce? Ka sani ai. Wa alaikum salam. Shawarwari da faɗakarwa. Shi a da Najeriya ana samun yaran Christian da Musulmai suna zuwa makaranta tare, ana komai tare. Mes salutations à vous tous. Merci de nous avoir suivis dans ce programme. Ciao. Sunana Naomi David, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin gari ya waye na tashar Arewa 24. Ina son ja hankalin al'umma game da yadda za a kare kai daga wannan cuta ta coronavirus.
A ringa yawan wanke hannu sosai da sabulu a ƙarƙashin ruwa mai gudana ko kuma ya amfani da man tsaftace hannu idan babu ruwa. A rufe baki da cikin gwiwar hannu ko tishu idan aka yi tari ko atishawa. A jefar yadda ya kamata a kwandon shara kuma a wanke hannu. A guji taɓa idanuwa, hanci da baki da hannun da ba a wanke ba. Ka ba da ratar akalla mita 2 tsakaninka da duk wanda yake tari ko atishawa da ke kusa da kai. Idan ka yi tafiya zuwa kasar da annobar COVID-19 ta barke a sati biyu da suka wuce, kuma kana da zazzabi, tari ko wahalar numfashi, ka kira NCDC. Ka kaurace wa mutane idan ka yi tafiya zuwa kasar da annobar COVID-19 ta barke a kwana 14 da suka wuce. Hukumar NCDC, INGO da United Nations ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan sako. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Labarina. Wanda dama dan Allah duk magana gyaran muryar nan ƙarya ne da can banza ne? Kana da fa matsala, me abin kuma dariya kuma? Wallahi abin dariya ya bani. Ka ga yadda ka wani tara jijiyan wuya kai sai ka zama shahararren mawaƙi kana ta neman kuɗin gyaran murya. Saboda haka fa ka bi Laila ka yada Samayya. To yanzu ya za a burin naka ya cika. Gaskiya kana da matsala wallahi. Ta yaya kake fifita Samayya saboda kawai kana soyayya da ƙawanta? Wallahi ko ɗaya ba na fifita Sumayya akan ka, ina fifita gaskiya ne akan ƙarya. Ka ga yadda kai wani kicin kai sai ka zama shahararren mawaƙi. Yanzu gashi da ƙarshe ka gane cewa mazancan banza ne. Ya za a ka zama shahararren mawaƙin nan? Wallahi haka ne saboda abinda Alhaji ta gaya min kenan. Ya ce ba dole ba sai muryarka tana da daɗi zaka iya zama shahararren mawaƙi. Tunda ya ce zai iya lissafa min shahararren mawaƙan Hausa wanda suka yi nasara kuma muryarsu babu daɗi. Dama ya danganta kai da yadda ka fahimci daɗin murya. Abin da ake so ga mawaƙi kawai ya fahimtar da masu saurare me yake so ya fahimtar a cikin waƙa ya faɗakar da su. To kai in ma fa kai waƙa ma ba saurare za a yi ba. To yanzu ka ɗauka ma ka yi waƙar wani irin saƙo za ka isar. To kai da aka baka ma amana ka ci ka gaya min saƙon da za ka isar a ji. Wallahi Umar ba ka yi min kama da aboki. Wallahi ni ma ba ka yi min kama da mawaƙi. Ka zo an jawo ku sai mu tattauna. Su me an sha turai. Ga kina sai wani haske kike kara yi. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ina tsara ba. Ka ji min yaro kai, ko gaisawa ma ba za ku yi ba? Mun gaisa a waya fa. Au, haba. To shikenan, saboda mun gaisa a waya shine yanzu ba za ka ƙara gaida ni ba. An ƙara gaishe ta. Ni da kiwaye gaba. Ke ki ziyarin. To shikenan, ga taraba. Yawwa. Ga kin yi belin kanki. An gode Allah saka da alheri. Amin. Sumayya, yanzu kin ga batun Mahmud ya kare. Ina ta jira ina sauraron in ji kin shigo da maganar Lukman, amma har yanzu ban ga kin yi yunkurin hakan ba. Me kike jira? Jira nake Mahmud ya yi sanyi a raina domin gudun kada na ba wa Lukman gurɓatacciyar soyayya. Amma yanzu yayi, tunda har na iya maida masa martani a cikin jama'a. Ina tunanin zan yi hakan, kuma kin ga kakashi ta zaɓa. Gaskiya kin yi tunani, kuma idan haka ne ya kamata a ce mu samu lokaci domin mu kira shi Lukman mu yi masa wannan kyakkyawan albishir din. Da kuma zan baki shawara, babu lokacin da ya fi wannan. Ba waya nake so in faɗa masa ba, ta waƙa nake so in faɗa masa. Ina ji ya kamata in rera masa wata sanyayyar waƙa da zan bayyana masa yanzu soyayya ta koma gare shi, kuma ta wannan hanyar ne zan bayyana masa na fara waƙa. Babu shakka gaskiya kin yi tunani, hakan yana da kyau. To amma me zaki ce a waka? Wajen Ibrahim zan je in faɗa masa abubuwan da nake so ya rubuta mu. Idan koyaushe ana rubuta miki waka, ke yaushe zaki koyi rubutawa kanki? To ayin kin lura wancan karan ma ya min lecture akan yanayin yadda zan riƙa bi ina rubuta, to kuma a hankali ni ma zan koya. Sannan kuma ya ce mutum yakan iya zama mawaƙi marubuci daban, amma ni so nake in haɗa duka biyu. Haka ne. To shikenan yaushe za mu je? Gobe. Labarina, labarina. Hello? Ga mu a kofar gidan. Okay, to. Ta ce mu shiga.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, lalle yau gidan nami yayi albarka. Irin wannan manyan maziyarta haka? Kin ga kafa ci mana mutunci. Wai sai ci mutuncin babbar yarinya kamar ki, kar ku jawo mun magana. Bismillah ku zauna. Shin kaina yana gaya min cewa akwai abin da yake tafe da ku, ba ziyara ba ce ba kawai. To kanki ya gaya miki gaskiya akwai abin da ke tafe da mu gaskiya. Labari kuka zo nema ko? Kwarai kuwa. Ni na sani. Ina so in ga an zo wajena neman labari, domin na san nima zan ji wani. Wani labari kuke so? Na san kin san yarinyar nan Sumayya wacce suke tare da Mahmud ko? Ki dauka na san kowa a makarantar nan, duk da yake ba haka bane ba. Me kuke so ku sani game da Sumayya? Wato shi Mahmud din suna soyayya da Laila yanzu. Wannan ai tsohon labari ne, na haɗe da sanin shi. Okay. Alamu ya nuna ita Sumayya sun yi soyayya da Mahmud. Amma Mahmud ya nuna mana babu komai tsakaninsu sai mutunci. Ko kin san wani abu dangane da wannan? Na san komai fiye da yadda kike tsammanin na sani. To alhamdulillah. Dan Allah gaya mana. Mahmud da Sumayya soyayya suke yi kafin ki shigo cikin lamarin ki wargatsa komai. Wai dan Allah da gaske kike? Me zai sa in miki ƙarya? Ba na ba da labari idan ba a tambaye ni ba, idan kuma an tambaye ni ga baki ɗaya nake ba da shi. Ko da akwai ina da tabbacin cewa ba zai yi wa mai sauraro daɗi ba. Sumayya ba taɓa son wani namiji a duniya ba kamar Mahmud. Ina ji kuma a raina babu wata mace da za ta so Mahmud kamar yadda Sumayya ta so shi, haka zalika kuma har da ke. Babu kuma wani namiji da zai samu soyayya Sumayya kamar yadda Mahmud ya samu. Amma yana haɗuwa da ke da kika fara sangarta shi da kuɗi, gaba ɗaya kawai sai tattara yi watsi da lamarinta. Wannan lamarin ya gigita Sumayya mutuƙa, don mu kanmu ma sai da muka yi tunanin za ta iya rasa hankalinta. Ni kaina a labarin da nake samu ban taɓa samun labarin da ya fi wannan takaici ba. Ko da yake ban damu ba, domin ni damuwar wani ba ta iya zama damuwa na. Amma ba sai dai na tsine wa Mahmud saboda dalili guda ɗaya. Me wannan dalilin? Sumayya ta yi watsi da 'ya'yan manya-manyan masu kuɗi don kawai ta kasance tare da Mahmud. Ɗaya ma kuma mahaifinsa ya fi naki kuɗi, nesa ba kusa ba. An waye? Alhaji Bukar mai nasara. Ya so Sumayya kamar rai, sannan Mahmud ya sa ta kore shi. Sannan da akwai Firasdo, ba sai na gaya muku ba, kun san kowaye. Ya so Sumayya mutuƙa, amma saboda Mahmud ya sa ta ƙi shi. Ta yi gwagwarmaya kwata kanta daga gare shi, a yayin ke kuma da Mahmud yake kokarin komawa gare ki. Kai. Ba na tsammanin za a iya samun wani saurayi mai butulci da ya kai kamar Mahmud. Yanzu wani shawara zaki iya bani? Kamar ki nemi shawara a wajena, kin mallaki hankalin kanki, a yanzu haka kina jami'a, kuma kin ji labarin Mahmud kamar haka? Ai naga ko shugaban kasa ana bashi shawara. Saboda kasa ta fi Mahmud girma. Shi ma kuma da a ce mutum ɗaya yake mulka, da ba wata shawara da zai nema. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki. Ke kina da komai. Sumayya kuma ba ta da komai, sai Mahmud ɗin nan. A yanda kuma na sanki, kina iya bawa mutum abin da yake naki, balantana kuma wanda ba naki ba, kin ga zaki iya mayar mata da kayanta kenan. Yanzu Mima yadda kike ba mu labarin nan, kina ganin Sumayya za ta karbi Mahmud in Laila ta mayar mata? Ba na ce haka ba, kin san ita soyayya za ta iya karɓar shi, kuma ba zan iya cewa ba za ta iya karɓa ba. Mahmud rubabbe ne, me yasa kuma Laila za ta ajiye rubabban abu? Kuma gaskiya ne. Amma dai ku ne mashawartarta. Ku je ku ba ta shawara. Ni dai ga shawara ta. Kamar yadda kika faɗa ɗazu, ba na buƙatar shawara. Na gode ƙwarai da gaske. To yanzu ni wani labari zan ji kenan daga gare ku nawa mai daɗi? Za ki so sanin labarin asalin Mahmud? Ni ma haka, wanda ya aikata wannan butulcin, lalle kai ma wata zai iya aikata ni.
ya biyo miki ta wata hanya daban. Ba wai sai har ya barki ya je ya nemi wata ba. Saboda haka kafin zuwan wannan lokacin ya zama lallai ki rabu da shi. Ke, ai na bar shi an gama. Wallahi tallahi yanzu ne na tabbatar da na ji wannan labarin. Na tabbatar da cewa ba dan sunna bane. Hello, Mahmud. Kana ina? Da Allah ina son ganin ka suna so. To ni yanzu muna hanya zan je Green Park mu hada can kawai. Okay, to ina jira da Allah. Labarina. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Uwar gida, mikon baksa ɗin nan, sauri mana. Ya karye. Maganin sauro na baksa baya taba karyewa. Ni ne baksa. Ga baksa nan ya taho maganin sauro, magani na cutar cizon sauro. Bani baksa maganin feshin sauro da kwari. Baksa maganin kwari na feshi. Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci bane. Bayan ka bata min mota ka zuba kasa ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi? Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake kora hayaki da tsatsar inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil. Baba ya kira, ta ɓaci. Ni na rasa me yake damun tsohon nan. Kullum da usur a gaban kirjinka sai ka ce tsohon lafari. Ku taho nan. Ina za ku? Haka tsirara. Tsirara kuma baba? Ga kaya fa a jikinmu. Baba ko dai idan ne ya dan fara samun matsala. Cikin kawan mu kawai fa za mu. A wannan yanayi da coronavirus ke addaban kowa da kowa, fita haka ba takunkumi, tankar tsirara kuka fita. Baba banda abin ka muku me hada mu da wata corona. Ai corona sai dai ku tsofaffi za mu iya tafiya. Babu mai fita a gidan nan. Baba kar ka zo da wannan maganar. Mu sa takunkumi, jakuna ne mu ko raƙuma. Ya naga kun yi cirko haka. Ke kin bada hoda sai ka ce za ku je tashi. Kai karin gume jita, jikan bamali ne kai. Wai biki za su. Biki? A hakan za a je biki babu takunkumi? Haka suka ce. Koronan nan fa ba ruwanta da wani karami. Kaga wanke hannu? Kaga sa wannan? Kun ga ba da tazara? Shine daidai da gudun kai. Ba fa yaro ba ko jariri ne kai. Wallahi wannan corona ba ta da mutunci. Gaskiya ni dai ya dan kwamba ban taba ganin mai cutar nan da ido na ba. Ke da Allah gafara can. Ke yanzu yadda kike da hancin nan kamar kura tandu in corona ta kama ki majina ma ba za ki iya fiyacewa ba. To ma Allah na tuba ban da masifa ta ya dan kwambo. Cutar da aka ce ba ta kama 'yan Afirka da matasa. Ko gaskiya ne cutar nan ba ta tasiri akan mu 'yan Afirka da matasa. So kuke ku ɗebo shi baba ku yaɗa mai tunda shi da tije ne. Ya dan kwambo mu da muke da lafiya ina mu ina haifa baba wata cuta kuma. Wannan cuta tana iya kama ka ba tare da ka kwanta rashin lafiya ba. Kuma ka shiga gari kai ta yaɗa ma mutane ba tare da sun sani ba. Duk cutar da za ta sa in zo in shafa ma ubana to gara in mata cikin out babu inda zani. Tunda Allah ya sa kun gane. Yanzu sai mu koma cikin gida a ci gaba da zama ko kuma a fito nan a raba langa. Kai, taska! Domina! Mutuniyar. Ka fa kiyaye ni na gaya maka zan maka rashin mutunci wallahi. Allah baki hakuri. Amiya dan uwa kace? Ka je ka bude mota na. Akwai sarka na nan sabuwa da nazo. A garke gate din nan sai dai fa ku yi hakuri.
a koma cikin gida a ci gaba da wanke hannu a yi ta haƙuri. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Labarina. Ya dai? Barka da zuwa. Yau barka da. Yawa. Wasu 'yan mata ne suka zo suka ba da sako suka ce a baka. 'Yan mata kuma? 'Yan mata ne. Ok, na gode. Hajiya babba ne take so ta haɗa auren kike da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi? To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake haɗa aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aji yana so na ko baya so. To an ce miki haka kawai za a ɗauka a baki shi? Ko auren dole za a miki? Ko kuma da ka ba tunani? Tana so da ta tabbatar cewa hakan zai faru, baki da wani tsari a ƙasa? Mama gaskiya ina son Lukman. Kuma zan so a ce Lukman ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce magana ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi ba. Amma da za a ce za ta dan bamu lokaci tun da yanzu gashi na dawo, za mu fi fahimtar juna. Idan har akwai wani abu a ran shi kamar hakan zai fito. Shi kenan zan gaya mata. Zan yi ƙoƙarin ga hakan ta fahimta.
wani irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda? Cin amana kuma? Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace. Ba ƙarya na miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki. Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe. Wai faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba. Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya da ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ku ka taɓa ko baka taɓa ba, na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu. Wai faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila, bai kamata ke mun haka ba a lokacin da na watsar da komai na rike ki. Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka. Wanne ne? Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yarda na aure ka ba. Amma kuma lalle da bakin kika faɗa cewa mahaifinki ya amince. Ya amince ne saboda talaucinka yanzu kuma ba maganar talaucinka ake ba maganar asalinka ake yi. Asali na kuma? Kwarai kuwa ya sa mishi bincike a kanka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba duk da shi haka aka gaya mishi. Ma dai an gaya mishi ta taɓa yawo kai ba ma da aure aka haife ka ba. Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka. Me yasa zaki mun haka Laila? Mahmud kaka mun korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda daya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Wai Allah an kama farmaki. Waye? Ba ni sanda ta. Sauro ne duk ya fitar da tsamin ciwo. Kada ba wannan ba. In kika ji da dare na ce ki ban sanda ta. Kin ba ta ki dauko mu maganin sauro super kill. Kana nufin super kill wanda aka sabunta a cikin leda mai launin fari da ja? Yana ina. Duk lokacin da kika bude maganin sauron nan to ki hanzarta ki mai da baki ki liƙe saboda kada sinadarin kashe sauron ya Super kill mun sabunta shi a sabuwar leda mai launin fari da ja. Kunna super kill domin bacci cikin Salamu alaikum. Wa alaikum sa. Na shiga uku. Wannan irin kwalliya haka? Alhaji ko na kyau ne. Wallahi kiki yayi kanki me haka kuma? To ni dan sanda rashawa ne kuma mai gaskiya da amana. Gidan Badamasi ranar Alhamis karfe 8 na dare a maimaita ranar Juma'a karfe 9 na safe. Ai kakan yi ɗan barazana. Ta bi min da yawa daga cikin ana. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Labarina. In za ka so mutum, ka so shi dan Allah ba dan abin da yake ba. Labarina idan kunjiya, kuka dole a yi an jiya, sannan ina gaza a tausaya. Ma wani sirri ake boye? Wani sirri? Babu wani sirri. Sirrin da yanzu kuna faɗa da mamana wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni, mai zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangumar da yake min ya gane ba laifina bane ko kuka haɗa. Babu wani abu makamancin haka. Baki ji daidai ba. Babu wani sirri. Je ka abinka. Mama. Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki. Ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya? Sakaryan banza sakaryan wafi wanda take bada mata mara mutunci. Je ka abinka ba komai. Labarina, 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 Labarina.
Aliyu, ina mama? Ta tafi unguwa. Ina ta je? Unguwa. Hello mama? Ina son ganin ki ne, akwai matsala. Ok, sai kin dawo. Kuma yake ne, tun da nake karɓar saƙo a rayuwata, in taɓa karɓar saƙo kamar wannan nake ba. Musamman ma ta sigar da ya zo. Shin kin fara waƙa ne ko ku kin yi ne don ki isa min da wannan saƙon? Na fara waƙa. Kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyan faɗa maka. Sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan. Kai, gaskiya muryarki tana da daɗi a waƙa. Haka ma sarkin waƙa Naziru ya ce, wannan dalilin ma ya sa ya bani dama. Shi kuma ina ji kina waƙa? Wata rana ne a makaranta muna zaune ni da ƙawayena na fara rera wata waƙa. To a daidai wannan lokacin suka taho shi da Rukayya za ta raka shi wani ofis. Ka ji tarihin yadda na fara waƙa? Gaskiya na ji daɗi sosai. Amma insha Allah za ki shahara a wannan waƙa. Duk da ba daɗewa za ki kina yi ba. In dai gidanka zani ko yanzu ma a shirye nake da bari. Ba za ki barta yanzu ba. Amma tabbas ba za ki daɗe kina yi ba. Don already na gaya mahaifiyata cewa na samu mata aure. Nan da nan? Ha ba Sumayya. Kima kin san ba nan da nan bane. Soyayya ki a zuciyata ta daɗe. Allah ne zan kai gaci. Ai wani baya auren matar wani ko? Kuma an ce matar mutum kabarinsa. Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace. Amin amin. Already na riga na gaya mama kamar yadda na gaya miki zaki je ki gaishe ta. So sai ki sa lokaci. Kai dai ka saka. Tun yanzu in fara karban umarni daga wajenka. Ka kika ce? To, bari in je in dawo sai in baki tukuicin wannan maganar da kika faɗa. Ki gaida Umma. Ka ce dai in gaida sarkarka ko? To shi kenan su ai. Lafiya? Wai mecece matsalan? Duk ka firgita ni. Magana zamu yi da ke amma ba ta waje bace. Labarina. Me ke faruwa ne? Ina son tambaye ki. Amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta. Saboda ina jin tsoron wannan tambayar fiye da watakila zaki ji tsoron bani amsa. Amma ina roƙonki da ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya. An ce ba ɗan halal bane ni. Ba da aure aka haife ni ba. Me gaskiya wannan magana? Idan gaskiya ne ki faɗa min. Kada ba ki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba. Yanzu ma ki kasa jin tsoronsa. Dan Allah me gaskiya wannan magana? Ka gaya min wane ne ya gaya min? Wannan ba shine abu mai muhimmanci ba. Abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya. Ka gaya mu, wa ya gaya maka? Lalle ce ta faɗa mu. Mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina, kuma sakamakon binciken da aka samu shine ba da aure aka haife ni ba. Ki faɗa min gaskiya. Wannan shine dalilin da yasa na ce ka aure Murja. Wannan shine dalilin da yasa na ce ba na son ka yi aure a waje saboda gudun bincike a cikin aure. Gaskiya ne kenan abin da aka faɗa. Gaskiya ne. Na haife ka ne a wani lokacin da ba na jin magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina.